the government know about them because they are Muslims. Had it been we are the one Christians doing what they are saying the Islamic are doing, they will wipe the whole village. All machineries from the air, they will use it. Now, if we retaliate, we know this blueprint game. If we retaliate, they will say, because the chief of defense staff is a Christian, he has ordered the Christian to kill the Muslims. Now, nobody is condemning what the Muslim terrorists are doing. I'm waiting for one thing from the government. The arrest of all the Hardos, all the Fulani leaders. They should bring out the people that are performing this. We cannot rest in one village. 85 people killed from 2020 to now. In one village, just last 3 months, Reverend Nicodemus was butchered in his house. And today, look at killing is on and on. No single Muslim was killed in Ganaro. No single Fulani boy killed. No single Hausa or any person that is a Muslim killed. Only Christian, 85 people. Some in the bush, as the secretary has said. Some at home. Even the vigilantes that are trying to protect people, they meet them and kill them. And the government is not saying anything. I have to address Yahya Jingir once again from this grave. Yahya Jingir, you said you Muslims are the one bringing peace to Plateau. Give us one Muslim that we kill, that we did not condemn it. Even our brother that came from Dahiru Bauchi Sheikh, that they were killed at Rukubaro, I went out to condemn that act, both social media and television media, during my program. Why is it that the Muslims don't have that heart? God show mercy. Amen. We are forgiving you. Amen. We are forgiving them. Imba mu gafarta ba, ba mu yi komai ba. Ni na ce idan Allah zaka ba da freedom ma kasamu ka sa Fulani su fara kashe ni. Domin na sani ran da Fulani sun kashe ni ba wanda zai rufe guda ɗaya a ɗaki. Za yi fito a jiya mutu a ruga ne kawai. Jini na sai ya tabasa kasa. Ba wanda zai bacci da mata da maza za su fita a jiya mutu a daji. Yanzu bai faru ba. Ni kuma na ce matasa ku zauna da shiri. Ku zauna da shiri. Yaki yana gaba. Be ready to die. Remove fear. I'm talking the whole world are watching me. Be ready to die. Remove fear. The reason why the youth are fearing, because Jesus is not in their heart. Lack of Jesus is very dangerous to the land. When you allow Jesus to take over your soul, your spirit, your body, you become victorious. You have the boldness to defend. Please, I'm praying for all of you in the name of Jesus Christ. Amen. Look at what the Bible says in John chapter 9 verse 4 says, walk while it is daylight, because time shall come we can't walk again. Our fellows, they will have time to work for God.
If they neglected it, their time has come, they cannot do anything. Every Christian youth, stand and allow Jesus to take control over your heart. When you die, you go to heaven. Because of fear, without preparation, we are yet to prepare. Many of us are afraid of death because they know if they die, they are going to hell. I'm not afraid of death. I've chosen death to be my portion in Christ Jesus, because to die in Christ is gain. Is gain. Kabut kana cikin Yesu riba ne. Ka zaba mutuwa idan kana cikin Yesu. Amma baka cikin Yesu ka zaba. Ka roke Ubangiji ya baka rai. Na roke mu shaye-shaye na kashe mu. Yana kashe ruhun Allah cikinka, ya cire ruhun Allah zuciyarka. Idan mu yi wannan, za mu yi nasara. Matthew chapter 5 verse 11 ya ce, you'll be persecuted. You'll be rejected because of me. Because of Jesus, we'll be persecuted. Domin Yesu, za a ji mana, za a ki mu. An samu a gaba plateau. Islam ta ransa sai ta rike plateau. Yaya jingir ya je yana ta kwana, sai ya cafke plateau. Bai iya kamin matasansa ba. Yanzu mun kashe musulmi. Yaya jingir zai ce ana kashe musulmi, amma yanzu da ana kashe mu yayi shiru domin yaransa ne na aiki. Duk Fulani da kun gansu ya izala ne. The Fulani that are causing crisis, they are Izala boys. And the leader of Izala is Yaya Jingir. If we can control our youths, why can't they control their youths? Because our religion is a religion of love, kindness, a religion that releases peace. And we are saying, we release peace to the Fulani terrorists. Mun ba su salama. Ba za mu je mu kashe su ba, ku yi hakuri. Mu jira rana guda ɗayan da Allah zai bamu. In Allah ya bamu rana ɗayan da za mu fita, muna zuwa malekuna gaba. Muna shiga ruwa malekuna gaba. Wannan ranar yana zuwa. Kada wani ya yi shaka ba, ku jira ranar da Allah zai approve mana. Ranar plateau za ta amsa da wuta. Mu jira ranar. Mu yi kuka mu zuba da fushinmu. Allah da kansa zai zo mana yakin da ba za mu yi ba. That day, ciyawa zai yake Fulani. The land will fight the Fulani. The waters will fight the Fulani. That day, it is the day of reckoning. God will fight the battle beyond measures. Wata rana fa za ku duba daji sai in kun ga shanu to namu ne. Da kansu za su gudu ba mai koransu. Babu ya gaya mana. Amma akwai number na mutanen da Allah yana jira domin yayi wani abu. Number masu adalci ya kasa. Yana jira masu tuba daga gidan giya, masu zina, masu mudiya da janiya. In sun tuba, na tabbatar muku, malaiku ne za su yi yaki ba mu ba. Muna jiran tubanka. Tuba masu bi su gyara zaman su da Allah. Allah zai warkar mana da kasa. In Allah ya tashi warkar da kasa, mahalici munafikai za su tafi. Allah ya kai mu wannan rana. Mu yi ta addu'a. Bari mu sun koyar da kai mu yi addu'a. Zan roke pastor namu sai ka yi mana addu'a. Ina chairman na zone. Chairman na zone. Zo kai mana addu'a. Ka mika mana taro gaba daya. Domin mu sa gangan jiki a kasa. Cikin sunan Yesu. Ubangijinmu Allah masanin dukan komai. Kai da ka san farko da karshe.
kai Allah wanda baka kuskure. Ga mu a gabanka, muna da kowane dalili mu yi maka godiya, domin rayukanmu suna hannunka. A sane muke, kowane abu yana da lokacinsa. Akwai lokacin bakin ciki, akwai na farin ciki. Wannan rana ce da muna da nauyin zuciya. Ubangiji, ga mu a nan makabarta, mun mika wannan damuwarmu a cikin hannunka, wanda mun gaskata Ubangiji cikin ikonka za ka ta'azantar da yayanka. Muna roko Ubangiji, ka dube mu da idon rahama, domin ka yi mana ta'aziya. Yadda muka bar ayyukanmu mun zo a nan, ba mu same shi da sauki ba. Ubangiji, mun mika maka wannan tafiya. Wannan abin da ya faru, Ubangiji, ba a ɓoye yake a fuskanka ba. Mun mika maka waɗanda sun yi wannan aiki. Domin kai ne mai hukuncin adalci. Kai ne za ka yi. Ubangiji, mun gaskata. Muna zuba maka ido. Babu abin da mutum zai yi da ba zai karbi sakamakonsa ba. Babu shi. Sun shuka, lallai za su girbe. Za su girbe da. Ubangiji, ribi biyu. mun roke ka, ka kara mana hakuri. Yes. Yayin da za mu saurari matakin da kai za ka ɗauka. Domin mun ba da gaskiya, jinin adali ba zai zuba kasa a banza ba. Za ka yi mana aiki. Za mu bar wannan gangan jiki a cikin hannunka. Mun ba da gaskiya Ubangiji, kai da ka bayar, kai ne ka karba. Mun roke ka, dukanmu da muke nan, ka sanyaya zuciyarmu. Yayin da muke sa zuciya, mu ma wata rana za mu koma gare ka. Ka sa ya Ubangiji, ranar da za mu koma a gare ka, mu koma da farin ciki.